sarki Ali ina da duk makiya Ali na karya duk makiya Ali sai ba ailani sai ba haukali sai ba haukali kuma min Ali gashi min Ali kuma aujili gashi aujili wane Ali ya mai tanzili abin kira da murattali ya mai asali kai daidai annajili mai sabar tsoron Ali ba da biyun kawajili ya asrai abin kira da muharwali hadarin ilimi dole ne surar ala aya ta shida ita rattuli bada mantuwa falatinsa maganar alhali ya Ali mai kofar ilimi Ali sai ba azini tsakar dare sai kai Ali ya sai dilwara sai ba haukali da lafiya mai ganima surar hambali ganima ta kace kayan Allah kayan Ali ya makarari sabgar Allah min Ali sai kuma Ali aminin Allah shakiri ya mai walwali da larabci ba ga walwali ya faikuli ya wasili mai sadarwa kuma gasili ya haikuli mahmun nasiri gaban ka ta yi kyau baya da kyau ya najili masu ja da kai an koya musu hankali a surar fili karanto ɗairan ababili ya wani iri haikuli kuma akili ya mutawakkili sannan ka dai mutawassili sannan aikin Allah fa'ili mai turan laili mai a'ala da muzammili ya mai tili surar buhari ta fasili ƙarshen ta fi kyau aya ta shida ita sattuli aya ta biyar zamba ga waye ƙa'ili Allah ƙa'ili da bakin Ali mai manzili tambaya wane ne Ali wane ne kuma Ali amsa annabi ne Ali shi kuma Allah Ali na saman Ali waye can aka san Ali can aka san Ali akwai shi sayyidi Ali sai ba Ali sai ba Ali sai ba Ali wa hauli ya fa'ili ya ka'ili ya manzili ya abili ya basili ya nabili ya shakili mutawakkili mutawassili
Safiya mai Khadijatu da Hafsatu da Ramlatu mai Jummatu mai Lummatu mai Awfaru salli ala hijiyar nubuwa ajibu salli ala mai sa'ar nasika abu salli ala wanda tuba shine sabbahu mai umaru mai zafaru da usamatu mai jummatu mai lummatu mai awfaru mai tanzilu mai amfalo mai madinatu mai jummatu mai lummatu mai awfaru salamun ala mai gashin shigar da nafsu salamun alaika nakiyun min kulli dannasu mai amfalo mai lammatu mai ammatu mai jummatu mai lummatu mai awfaru وكان جمته تضرب الشام daidai kunnan annabi kyawu an gama kawkal jummati wa dunal wabrati inna aishatu mai jummatu mai lummatu mai awfaru haka nan ta da tuyar tambaya ga annasu ya gashin ahmadi lam yakun bil jahadi amsa daga ta da mai jummatu mai lummatu mai awfaru ina ba na ganka cikin dare ko safiya ina ma na ganka a hanya yayin tafiya da gano killin gashinka yana ta walƙiya na awfaru na jummatu ga lummatu mai jummatu mai lummatu mai awfaru annabi shi ne sadiki annabi ne
annabi shine sadiki ya zakirar anbiya a cikin mu da munafukai kamar masu zaunar ka amma wanda awakai su ne suke cewa wai akwai mai kama da kai waɗannan su ne azubai wane ne sadiki annabi shi ne sadiki a cikin su shi ce da kai da za a ɗauko hotonsa yadda yake za mai san gaba ne wallahi na bar shi wani da kai wannan shi ne kazibi wannan shi ne kazibi wanda ya ce wanda ya zai shi an aljanna ne wanda ya ce wanda ya so shi an aljanna ne wanda ya ce wanda ya gan shi an aljanna ne wanda ya ce wanda ya so shi an aljanna ne babu ido kan sabule wannan shi ne kazibi wane ne kazibi ana muhammadu ne wani ne sadiki ku ce annan muhammadu wane ne kazibi muku dalla ko kwa gane a yi hankali wane ne kazibi makaryaci haidar jama'a ne amsa ita da ku an shi ne fahimtar su ne wannan shi ne kazibi wannan shi ne kazibi wannan shi ne kazibi ya malazi ya kalki sarkina ya wanda ya yi ruhina ya sanya san bandona na gode kalkina ya malazi
Sun yi karya ko da uwata da ubana sai na yage su ba na haula wala quwwata illa billahi Allah baraya subhanaka ya Allah ta kanu da zahiri kai abuya abu gudu ba ta da ba subhanaka ya kai ba shariki da walahu Allah zakariya سبحانك يا مقلب القلوب كيف نيت الله عليا باب الوجوه جاد بايا صل على نور الملك بمرتبة شعب زكية باب الوجوه جاد صل على محمد صل على محمد صل على محمد صل على محمد اسمك يا ربي الله انت واحدي صل على يا ربي صل على محمد مكان خير المولد صلى على يا ربي صلى على محمد وآله والتابعين أصحاب آمن صلى على يا ربي صلى على محمد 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 مدينة صلى على محمد صلى على محمد صلى على محمد وأصل الرسول يا نجر الصادق صلى على يا ربي صلى على محمد يا من جمال والمبارك يا قائدي صلى على يا ربي صلى على محمد دليل الكيد منبع الكيد لا شاهدي صلى على يا ربي صلى على محمد صلى على محمد أيوب صلى على محمد أيوب صلى على محمد صلى على محمد رسول الله علي أنا جيت أقوى منا جيت أقوى مولد مرغاني مولد أنا من أنا مسلم مولد أنا بقى أنا سنة سكتة مولد أنا بقى أنا